wacce a bakara littahi ne ni ban je inda aka ce haka ba ga dai kaga an kawo shi na sai dai abinda a irin shi Ghazali irin su malamai ne da aka yi Imam Ibn Taymiyyah bayan ya faɗi irin fannonin shi Ghazali Allah ji kansa na abin da ya shahi da yana cikin mutanen falasafa ya dawo a ilimin kalam ya dawo sufi ya ce amma an tabbatar Ghazali Allah ya ashare ne sai Buhari na ga jiki ne don haka kowane mutum ana ɗauka magana ta aji Ghazali magana ce nan ta yi daidai shi yasa an ka kawo shi ne nake mawan ga ɗan Kaduna radi da wani shedani nan na Gusau wai na kawo Sayyidi ba sai da Sayyidi ce Sayyidi malami kowa ya shi ana ɗauka magana ta aji inda ya daidai aka hujja da shi ba laifi ba ne inda ba daidai ba ne ko karkace an kace ya kuskure wannan dama haka addini ne da haka irin su Ghazali sun samu kansu cikin ilmuka daban-daban da haka inda ya daidai shi ne wanda maraga ya ambaci da suke abinda malamai ka ciya irin waɗannan a kokkoɗa su a nuna mutane shi abba a so ga mutane su amma in abu ya biyo ka yi bayani amma kamar da waɗanda su ne kawai da su suke ana faɗin Ghazali ana faɗin sai da kutub ana giggita su to wannan shi abba ya ko shi ne malamai kan amma har ka karatu za ka kawo dole makankari in ka koma littafin Ibn Taymiyyah ba shi ne salafin ba ko kana suka ɗaya ɗan Taymiyyah yan uwan da ka gani duk wani wanda ba malamin sunna ba ne to ka ai magana ce gaba ɗaya wannan kuskure ne da aikin magabata malaman salafiya to ba haka suka yi ba yanzu mu diba littafin Ibn Qayyim ko ita ce sufa yake ta kawo da ka waye maganganu saboda sun yi daidai da gaskiya littafin da ni a nasihatul khalisa ai na kawo yan ashayara ni ce ba dan dogara gare su ba ni kawo ga Ibn Taymiyyah cikin fatawa Hamawiyya yace mun kawo waɗanga don wasu in ba su ji su ba ko mi ka kawo ba su saurare bari a kawo don su dawo wanda ka ci da kai ne yana ganin Ghazali wani abu to ka Ghazali ga abin da ya ce shi ta kani ka jawo mutane ba ka kone mutane ba ka zama kai ɗaya sai kai ɗaya ga ya koko ku ɗan gurup ɗinku kuna gani kuna tsalki kanku wala ta ku an fusa ku ba haka abin yake ba aikaci na magabata ba yi dole ɗalibi ba da malami dole yi murace da yan maganganun malamai ba na ko'ina haka ma magabatan suke duk malaman sunnar haka suka yi amma ka ɗauki littafi guda kai talunda kana ji daɗi za ka tattar duniya